Cikin wata ƙunshin sanarwa da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya raba manema labarai, shugaba Bola Tinubu ya bayyana rasuwar Sheikh Abubakar Gero Argungu a matsayin rashin da ya girgiza shi, ba wai kawai malamai da mabiyansa ba, har ma da al'ummar ƙasar baki ɗaya, saboda gudunmawarsa wajen karantarwa da addinin Musulunci. A cewarsa, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce marigayin Sheikh Abubakar Gero Argungu mutum ne da baya jin tsoron tsayawa don kare mutuncin talaka da kuma gaya wa shugabanni gaskiya. Ya bayyana haka ne a wata sanarwa da kakakinsa Ajur Ngelale ya fitar domin yin ta'aziyar rasuwar fitaccen malamin na addinin Musulunci. Sheikh Argungu ya rasu ne a ranar Laraba a birnin Kebbi bayan ya yi fama da wata gajeriyar jinya. Shugaban ƙasar ya ce za a yi kewar Sheikh Gero bisa rashin tsoronsa a fafutukar kare talakawa da kuma gaya wa shugabanni gaskiya don su yi ayyukansu da ya rataya a wuyansu. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana rasuwar Sheikh Gero Argungu a matsayin rashin da ya girgiza shi, ba wai kawai malaman addini da mabiyansa ba, kai har ma da al'ummar ƙasar baki ɗaya, saboda gudunmawarsa wajen karantar da addinin Musulunci, inda ya ƙara da cewa za a daɗe ana tuna muryar Sheikh Gero Argungu saboda yaɗa addinin Musulunci da tsare gaskiya. Ayyukan da malamin ya yi ta hanyar ƙungiyar Izala, inda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban babban kwamitin, sun yi gagarumar taimakawa wajen fahimtar da matasan musulmai masu ɗimbin yawa a shekaru da dama. In ji sanarwar, shugaban ƙasar na Najeriya ya yi ta'aziyya ga iyalai da gwamnati da kuma al'ummar jihar Kebbi bisa wannan babban rashi da aka yi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan shehin malamin nan, Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar shahada. Amin summa amin.